Iya, kariyar zamani kai ku kauce ku bani hanya na shigo na shigo na ci kariyar zamani yanzu zan fara dan na ga yan uba suna samun ido yau zan bi ta kan jike yau zan bi ta kan su yan uba yau zan bi ta kan su yan uba ta kariyar zamani kenan ko ka ce mini tahir duk ɗayan ne a wajena takar yaron zamani tahir yaron zamani rapa nake yi to nake ba su flow suna saurara dan uba ba sa so su gani to na ce sai dai kalelan ku na ce to sai dai kalelan ku Allah ne na gayan ba wani kan hadan ba na ce in kura ba ta gani za ta kai ganta gidan zaki aikin ya kare da ta kura da wankake yau zaki ya tashi ya hasala yau zan firgita na mumin daji ku tsaya ku gani dani da su rapa ku an gwada ba dai bane ba rapa ce nake yi ku zo ku je ni ko dani da su ba dai bane ba sun yi garda masu zo